wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Kapta. Wai dan Allah, me muka zo yi a nan ne? Dandali ne take zuwa idan ta tashi. Na gane. Idan ka juya zaka ganta zaune a can bayan ka. Na ganta. Ba ka ce zaka taimake ni a wannan harkar ba? To kai wani abu mana dan Allah. Ba komi. Ni ne fa. Ka jira a nan. Na gode. Sannan anti. Da Allah ko za mu sa labule. Ina so mu yi magana ne. Akan me? Anti kina mu wani irin kallo. Kunya nake ji. Da Allah ki zo mana. Yaro na ne yake so yi magana da ke. To zan zo. Ka tana kira wuta, ka gaya mata kana santa. Ban gane me kake son faɗa ba. Wannan wace irin tambayar banza ce? Ka ce mata kana santa. In ce mata ina son ta kuma? Ce ina son ki faɗa. Wato in ce mata ina son ta kenan? Kwarai, ina son ki faɗi. Kai, ni ne ka mara? Ni da nake taimakon ka zaka mara? Kuma na gaban mace shi ne zaka more ni eh? Ni da nake cikin matsanancin soyayya da yar uwata me yasa zan so wannan abar da ka kawo min iye? Wayo, amma dai gaji na ne ko? Ka kalle ta fa. Zaka hada ta a kyau da yar uwata ne? Wayo. Wato kana nufin in ci amanar masoyiya ta kenan? Da Allah ka saka. Wannan hannun naka sai ka ce ka ta ko. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan.